waka na azumi wanda ni gambo master kundu garin shayarai ne just state karkashin jagora na maulana show na tura da lalka na musu gaba yan tijaniya san gabatar a yanzu nan neman karin bayani tuntubi wannan number 081 86 87 98 49. Allah ce makama na amsu ma Allah azumi ya kama lallai na musulmai sai mu rike shi da kyau ba wai ba wata azumi ya kama balala gumu musulmai sai mu rike shi da kyau ba wai ba wata azumi ya kama balala gumu musulmai sai mu rike shi da kyau ba wai ba da sunan sarki Allah dan fara yabo na jimla ina da roƙon Allah Allah ka bani balala wage wata azumi ba wai ba wata azumi ba wai ba azumi ya kama lallai na gumu musulmai sai mu rike shi da kyau ba wai ba Allah ka kara salati wurin da baban fadi alai sahabai zati dukana sa su salati cikin wajen azumin ba wai ba wajen azumin ba wai ba azumi ya kama lallai lallai da shehu na tijani lasa da shakke lani da barhama gausi lani alifa gun tijani shi ne gausi nani ba wai ba ani ba wai ba azumi ya kama lallai musulmai lallai sai mu rike shi da kyau ba wai ba bayan na kara salati a yau zan dawo baiti na watan azumi shadi dan fada mana falalan baiti dan mu rike shi da kyau dan mu rike shi da kyau ba wai ba azumi ya kama lallai musulmai falala sai mu rike shi da kyau ba wai ba watan azumi ya kama falala ya ba dama kowa ya rika ya yi himma jummai har nan jumma mu rike azumin ga da kyau ba wai ba azumin ga da kyau ba wai ba azumi ya kama lallai na musulmai falala sai mu rike shi da kyau ba wai ba watan lada ne da yawa musulmai kar mu yi tsayuwa mu yi bautan Allah da yawa ga aikin lada da yawa wani karika kai ba laifi ba sai zalle karkace yau baka da komai a yau kai ne mai komai daga Allah mai komai da gerge shi da maimai zaka samu rabo sosai ba wai ba rabon sosai ba wai ba azumi ya kama Allah ka gumu musulmai lallai sai mu rike shi da kyau ba wai ba masu kundi na yi kiran ku mata maza dukan ku mu yi taimako da kudin ku taimakon shi ne jarin ku can gobe kiyama in kun duba azumi ya kama lallai sai mu rike shi da kyau ba wai ba sala kuna na kasanmu mu yi adalci a gare mu tun da yau ku ne jigonmu ba siyasa askaninmu ku rike mu da kyau bai zalle bi ba bai zalle bi ba azumi ya kama lallai na gumu musulmai falala sai mu rike shi da kyau ba wai ba wanda wata mu yi himma wata ne mai alfarma abinda kai na gaya ma Allah zai nunnuka ma mu rike shi da kyau jama'a ba wai ba jama'a ba wai ba azumi ya kama azumi ya kama musulmai falala sai mu rike shi da kyau ba wai ba ba san mai aikin banza kana su ka zamo mai haza ka yawaita ibada hamza kar ka zo ka ji yunwan banza azumi ya zan ba a karba ma ba ba a amsa ma ba wata azumi ya kama lallai na gumu musulmai haka ne sai mu rike shi da kyau ba wai ba dan wata amsa roƙo ne watan me
ga Allah ba ladi ba bai zan ladi ba wani ya kama lallai watan Ramadan watan nema watan Ramadan watan yunwa watan Ramadan watan kima watan Ramadan na albarma watan Ramadan watan baiwa watan nasuwa watan karantuwa watan Ramadan na manzo amsa ma ba wai ba sai yarda da kai ba wai ba zuni ya kama lallai balalani sai mu rike shi da kyau ba wai ba karatun qur'ani nan mu je gun tafsirin nan mu sauraro azan nan kuma mai aiki da fadin nan na malamai na gari ba wai ba a na gari ba wai ba ba a sada mu ba ba a sada mu ba zuni ya kama rike dai balala sai mu rike shi da kyau ba wai ba babu dare ba rana mu rike juna dangina mu daina yawan yin barna a shagiya a izina suna fata azumin ba wai ba azumin ba wai ba zuni ya kama lallai sai mu rike shi da kyau ba wai ba idan kana da iyali ka kyauta ta musu hali gurgudan karfin ka da hali ka ba su abinci da jali akwai lada da yawa ba wai ba lada da yawa ba wai ba zuni ya kama sai aka kula da yawa musulmai sai mu rike shi da kyau ba wai ba ba a mugu wasa da mata ko ayi gasa zage zage ta asa ina kuke ne fa matasa rike azumin ga da kyau ba wai ba da kyau ba wai ba azumi ya ba mu wasa da mata da yan mata ana da azumi sai mu rike shi da kyau ba wai ba ku da nabiyar sha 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 wanda ya fi son ayi asha ina kike ne Aisha karki aike Aisha wanda ya gaze shayu wa baza ba a karba mai ba zuni ya kama lallai musulmai balalani sai mu rike shi da kyau ba wai ba gasuwa ta gun shehina yawa na fi'u ne babana shi ne sirrin wakana shi ne asalin sirrina kowa ya rike shi ba zai wayu ba kai ba zai wayu ba ma'ana sha'awa a rage ta sannan kuma kar da ka manta ba a san dukkan ba mugunta wanda ya kasan ba samun lada don ko ba a karba mai ba zuni ya kama lallai musulmai lallai sai mu rike shi da kyau ba wai ba a daina yawan yin fira na banza don fa mu lura mu kama karatu yara da bata da giba da kyara suna bata azumin ba wai ba kai azumin ba wai ba azumi ya kama lallai sai balala sai mu rike shi da kyau ba wai ba
wata azumi ya kama walala kuma ko sai sai mori ke da kyau ba wai ba wata azumi ya kama walala kuma ko sai sai mori ke da kyau ba wai ba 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 sai mori ke da kyau ba wai ba.